Yawwa mai alewa. Hakanan annabin cewa kamar sun ji 200 saboda kuma yan hamsin hamsin saboda da lamammun nan. To kai kadai aka ba ku. Da aka ba mu dai ba ne neman cin zai ba su ba. Ai ba yan mata. Cin gaddi 20 ne zai mu. Mun bar da kai. Iya kudin ka iya shagalin ka. Irin iya kudi ba cin gama wajen kaga da har 20 din na abokina. Da har 20 din nan. Ba su cin gan na 200 nan da muka baka. Nope. Na 200 da muka baka. Yawwa 'yan mata gashi wa zai baku wani cikin gadin 20 a zamanin nan wanne ana magana maza a je yayi 20 din mu ma da ita za mu tale ko dai ku sai mun gara haɗi yawwa aboki na mu kuma ga wannan ba mu cin gan na 20 ba mu cin gan na 20 yawwa to mutum ya ga wallahi la ilaha illa huwa ubanka. Domin samun sababbin komedinmu na ɗan mama ku tafi YouTube channel ɗinmu. Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗaura za ku kalla. Ɗan mama comedian na ku.